Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin gwagwarmaya. Shirin kai daɗe za a ƙara gaya wa masu kallon suna. Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Sunana Adamu Ali Kiyawa, dan masanin dutse, hakimin Kiyawa a cikin jihar Jigawa. A satin da ya wuce ranka ya daɗe lokaci ya mana halinsa a daidai lokacin da ka gama aikin gwamnati. Na'am. To bayan an gama aikin gwamnati ya rayuwa ta kasance? To bayan an gama wannan aikin gwamnati ranar 1 ga watan Oktoba 1999, shekara 21 kenan yanzu, sai na ci gaba. Dama Allah ya taimake ni, na gina gidana a Dutse. Dama a wannan lokaci kuma kusan ni kaɗai ne kwamishinan da yake da iyali a Dutse a zaune. To kuma wajejen 1997 sai muka fara jin ƙanshin hannun jari zai karye. To da muka fara jin wannan ƙanshi da yawa mu sai muka sassai da hannayen jarinmu. To kuma sai na je na zuba shi na gina gida a Dutse, wanda anan ne zan zauna dimin da'imin bayan na gama aiki na. To sai na bar aiki kuma saura kiris a karasa aikin. To sai mai martaba sarkin Dutse, lokacin da ya zama sarki ma, sai bani wani gida nashi na karasa zama kafin na kammala nawan, don kusan abin da ya rage a lokacin nan bai fi fanti da lantarki ba. To amma daidai wannan lokaci kuma Allah ya yi wa hakimin Kiyawa na wannan lokaci rasuwa, Alhaji Abubakar Dokajin Dutse. To kamar wa yake ga mahaifina. To mai martaba sarkin Dutse ya so ya bani wannan sarauta a wannan lokaci, kuma Allah na gani da siyasa da sarauta su ne abubuwan da na fi a rayuwata. To aka yi ta ja ba na so. To har wata rana dai ya ce min gwamna yana nema na, wannan ya hau kai kenan, Ibrahim Saminu Turaki. Na da na samu gwamna sai ya fara min magana Kiyawa, cewar 'yan sandan ciki SS kenan sun yi bincike sun gano mutane suna so na yi wannan sarauta kaza. To daga nan ne hankali na kuma sai ya ƙara tashi sosai. Ana ta ja. Ina Dutse a lokacin ne da iyalina, kawai sai na kwashi iyalina muka dawo Kano da zama. Kuma muna nan, na ga tun da sai gwamnati ta yarda, hanyar kawai da gwamnati za ta ƙi shi ne na sami yadda ni kuma za mu ɓata da gwamnati. Da wannan lokacin sai na yi wani rubutu mai yawa akan, dama kuma gwamnatin ta zo da wasu matsaloli da ta sa jihar a ciki. So na yi rubutu ina ta sukanta. Da wannan Allah ya taimake ni, shi ne ya kawo ƙarshen wannan yunkuri na a bani sarautar hakimcin Kiyawa. To da yake ni dama tun da nake ban taɓa zama da iya albashi na dogara ba. Ko dai ina yin wata sana'ar, ko dai ina yin wani aikin daban. Domin tun muna yara mun tashi muna yin talla. Ba wani tallan da ban yi ba. Na yi tallan fanke, na yi tallan daddawa, na yi ciyawa na sayar, na yi sakar mahuci na sayar, na duk waɗannan abubuwan mutum ya yi. So nema yana kamar cikin jikin mutum. Shi yasa ma ko ina aiki din ma, ga misali na yi noma, na yi kiwon shanu, na yi buga kati irin greeting cards din nan, ina sayarwa na shanun ɗabi, na yi haka dai. Kullum dai a ce akwai ɗan wani abu da yake shigowa hannun mutum. To shine ma na ce muku da na shigo Jigawa kuma na buɗe kamfanin, kun san na ce muku ma dama daga London ma na siyo kayan printing press. Sannan kuma da na zo Jigawa na buɗe kamfani na yin harkar furniture. To da na bar aiki sai na shiga wannan gadan. To sai na dawo Kano da zama, sai na yi kokarin buɗe showroom wajen sai da kayayyakin kujeru da gadaje kenan, ana ce mishi AB Furniture Palace. To na ci gaba da wannan sana'a. To kuma ban daɗe ba sai na fara shigo da furniture daga ƙasar waje.
lokacin nan ma ba masu shigowa da su kasar waje ba su yawa ba. To daga baya kuma sai na koma kan ainihin abin da yake shine a ruhi na harkar ilimi, shine sai na bude makaranta a nan Kano. To ina ta raya ta, ana tafe nan kuma jifa nan a samu aikin kwamiti, nan a samu aikin board, har kuma wajejen 2000 ina jin da tara sai gwamna Sulalami da ya bani fili a Dutse cewar na je na gina makaranta. Shine can kuma na je na yi makaranta ita ma mai zaman kanta, wadda akwai nazari da firamare da kuma sakandare da kuma bodin maza da mata. Da kusan dai sana'ar da nake yi kenan, sai kuma da ita harkar furniture din haka dai ake ta rarrafawa ana tafe. To shi yasa kullum muke cewa matasa duk wanda zai fara sana'a ya kamata a ce ya fara tun da wuri, domin gaskiya ne abin da ya taimake ni na zo, domin tun ina aiki, ina jin tun daga na fara aikin kwamishina nake roƙon Allah, tun ina aikin BBC nake roƙon Allah aiki wannan ya zama shine aiki na ƙarshe. Ina aikin kwamishina nake roƙon Allah duk abin da zai bani dama na yi wa kaina ko na yi wa al'umma a aikin gwamnati ya bani dama na yi ba aikin gwamnati ba. To kuma kana ta dai wannan Allah cikin ikonsa akwai lokacin da zai taimaka muku kuma ya taimaka. Aikin gwamnati gaskiya baya daga cikin ko rike mukamin gwamnati wanda dai za a bani albashi, baya daga cikin abin da ina jin da gaskiya ko mukullin Gamman House ka kawo min ka ce gashi na zama gwamna na je na bude na shiga, gaskiya bana jin zan iya karba na shiga, inda ba dama Allah ya kaddaro sai an yi hakan ba. To ana nan ana tafe, batun harkar sarauta ta riga ta baje, sai aka zo kuma wajejen shekara ta 2014 a lokacin nan an naɗa mu muna aikin kafa Sulalami da University da ke kafin Hausa. To muna cikin yin interview na malamai wajen 11:30, mun kai dare muna yi wajen 11:30, sai sakataren sarkin Dutse ya bugo min waya. To kafin wannan lokaci sarki ya taɓa ce min Allah muna so mu riƙa gayyatar ka majalisa in abubuwa sun taso waɗanda za ka iya ba mu shawara. Na ce to ba komai, Allah ya taimake ka. To kawai sai na ji sakataren sarki ya bugo min waya wajen 11, na fito na amsa, sai ya ce mai martaba ne ce a faɗa min gobe za a yi taro na majalisa kuma za a ba da sunana, za a ba ni title. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na sau 3, sai na yi shiru. Sai ce a ranka, na ce na'am. Ce lafiya? Na ce wani title? Sai ce dan masanin dutse. Ce to wannan dai an mun kofar rago ba yadda na iya, tun da gobe aka ce za a shigar da suna. Na ce amma dai ba zan yi hawa ba ko? Ya ce a kai hawan ne ba ka zo? Na ce tsoron dokin ma nake karshe kenan. Ya ce ai ba dole ne sai an yi hawa ba. To kaji yadda kuma sai na shiga, aka naɗa dan masanin dutse, sai na shiga majalisar jihar Jigawa. To kuma ana nan sai wata dai matsala ta taso da wanda yake hakimci, wanda ɗa ne a wurina. Kusan ma gaskiya ni ne jagora, muka je muka nema mashi sarautar a wajen mai martaba sarki, ya zama hakimi. To sai abubuwa dai suka taso, ya yi sha'awar siyasa. To kuma wanda yake siyasa kaga ba zai sarauta ba. To kuma mai martaba ya ce to kuma yanzu kan lokaci yayi da dole ne na karbi wannan. To kuma shekara 2 da ta wuce kenan sai Allah ya nufa na zama hakimin Kiyawa. Na tsani sarauta kamar da ce muku, amma gaskiyar magana sai yanzu na gano irin tasirin da sarauta take da shi a al'umma. Tana da muhimmancin gaske, kuma kila Allah ne ya taimake ni sai da ya bari na tara experience da yawa tukunna kafin kuma yanzu na koma, kuma Allah ya taimake ni da experience din nawa yana aiki matuƙa da gasken gaske, domin sai da ni na lura cewar ashe da ba sarauta da alƙalai da 'yan sanda sun shiga uku. Sau da akwai abubuwan da yawa wallahi da alƙali ba zai iya warware maka shi ba, duk da dai ga shari'a an rubuce, amma wallahi wata shari'ar alƙali ba zai iya yanke ta ba.
wani al'amarin dan sanda ba zai iya yanke shi ba, dole dai sai fadan nan. To kuma gaskiya na lura tana da muhimmanci sosai, kuma daidai gwargwado da alhamdulillahi da yake Allah yana taimakawa mutum akan duk al'amarin da ya roƙe shi da ya taimaka masa din, kuma da yake mutum ba nema yayi ba, tun da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dama kar ku nemi wani matsayi domin sai Allah ya bar ku da yinku, amma kuma Allah ne ya ba ku ba san ranku ba, to sai Allah ya taimaka muku. To alhamdulillah dai Allah yana taimaka, ana zaune da mutane lafiya, muna kaunar jama'ar mu, kuma jama'ar mu tana kaunar mu, mun gode Allah sosai. Na'am, ranka ya daɗe, gashi kana da sarauta har guda biyu, akwai ɗan masanin dutse sannan kuma ga ta hakimin Kiyawa. To ta yaya ake iya gudanar da ayyuka na wannan sarauta guda biyu da ake da ita? To ai dama yawanci duk wanda ka ji an ce hakimi ne, to kuma yana da kamar title kenan ko sarauta a ita ainihin masarautar. Misali ka kamar Kano, ai zaka ga duk wanda aka ce hakimin wuri kaza ne, wani gari ne zaka ji an ce kuma wanan Kano ne. To ni kamar yadda na faɗa, an fara naɗa na ɗan masanin dutse kuma ɗan majalisa na masarautar dutse. To amma yadda tsarin dutse yake, kuma gaskiya kamar masarautar tamu ɗan majalisa suna da ayyuka da yawa gaskiya, don zaga da wuya a yi wata biyu ba a yi mitin ba an tattauna al'amuran da suka shafi jama'a. Zaga ana kafa kwamitoci da za su je su binciko abubuwa, su kawo wa majalisa shawara a yanke da hukunci a kai. To ba an naɗa ni yawanci, amma mu a masarautar dutse in aka baka hakimci to akan sauƙaƙa maka kuma wannan aiki na ɗan majalisa, saboda ka fuskanci aikin hakimcin ka, tun da shi ɗin ma ba wato ayyukan suna da yawa, da yake kusan duk wani al'amari na jama'a kai za a kawo shi. To sai aka sassauta mutane, so kusan sai dai a ce kana da title ɗin, can kuma babban aikinka shine ainihin rike masarautar da aka tura ka, inda gundumar da aka tura ka. Amma shi title ɗin kusan ba wasu ayyuka ne a ta'allake da shi ba, inda an baka hakimci kamar a masarautar dutse kenan. To ka ji yadda abubuwan suka ɗan zo da sauki, don a ce kuma kana ɗan majalisa, kuma majalisa irin ta dutse wadda take yin aikin sosai, gaskiyar magana, don ba kowace majalisa ce ta masarautun ma ake. Da za ka ji wasu suna cewa su yan majalisa ne, amma an yi wata 6 an shekara guda ba kira su ma wani mitin ba. To mu kuma gaskiya a dutse ba haka ba ne, so shine ake sauƙaƙawa duk wanda aka ba shi hakimi, sai aka sauƙaƙa masa zaman majalisa ɗin, inda ba kuma wani abu ne ya tashi da ake gayyatar hakimai gaba ɗaya ba su zo. To ranke daɗe, kamar yadda dai muke ta gani yana faruwa, yanayin zamani ya kawo wasu ƙalubale ga masarautunmu da dama. To menene mafita kake gani? Wato mafita, ni ban san inda nake ban san wani ƙalubale da za a ce masarauta tana fuskantawa. Kawai dai wani abu shine duk wanda yake sarauta ya tabbatar ya fi da wani abu guda ɗaya daga al'amarinsa, wanda shine zalunci. Shi yasa mu dole muke ta addu'a. Na farko muna da roƙon Allah ya cusa mana ƙaunar mutane a zuciyarmu, sannan mu ma Allah ya cusa musu ƙaunar mu a cikin zuciyarsu, domin ta haka ne kawai za ka rika tausaya musu, ya zama na kuma duk wata harka ta suka shige musu a gaba, ya zama duk abin da yake hakkinsu ne ka kwato musu, kai kuma ka yi iyakar ƙoƙarin ka ga baka zalunci mutane ba. Musamman mutum kullum yana tunani da hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutane 6 ne ko 7 da laran lahira duk wata inuwa babu ita sai inuwar al'arshi da za a samu, wanda ɗaya daga cikin shine shugaban da yake wa al'umma adalci. Kuma ɗaya daga cikin abin da koyaushe yake zuciyata, kuma nakan faɗa wa waɗanda ke tare da ni musamman daga tai da masu unguwanni, shine idan mutum yana aiki na ritaya kuma sai ɗora akan zalunci, to shi idan ya ritaya yana da wata dama da zai zauna ya ta istighfari, ya ta roƙon Allah, Allah ya yafe mishi irin zaluncin da ya yi, wanda Allah ya ga dama ya yafe mishi, wanda kuma hakkin mutane ne, wannan kuma sai kuma mutane sun yafe mishi ko sai a lahira. To nakan ce musu, ita kuma sarauta da ba a yi mata ritaya in ba cire ka aka yi ba, in ka ɗauri akan zalunci, to fa sai dai kawai ka waye gari ka ji ka a lahira kuma ka tafi akan doron zalunci.
in kuma domin ba za ka samu damar da za ka yi ritaya ba ma har ka nemi ma afuwar ubangiji. Idan kuma akan adalci ka ɗoru, to shi ma sai dai ka wayi gari ka ga an tashe ka a matsayin mai adalci a lahira, saboda ka tafi lahira kana adalci. To wannan kira ne gaskiya ga duk wanda yake da rike da sarauta, ya yi la'akari da wannan cewar ita da yake mutuwa ka raba, inda ba cire ka aka yi ba, to lalle ka ɗori a doron adalci yadda za ka samu ka shiga lahira kana kan wannan doro. Mutane suna ta kiran yadda yawa cewar a baiwa sarakuna wani aiki ko a tsarin mulki. Wato ni daga abin da nake gani shine, in mutum yana rike da mulkin sarauta ko tsarin mulki ya ce masa ga aikinsa ko bai ce masa ba, kullum cikin aiki yake, saboda warware rigima tsakanin mutum da mutum, warware rigima tsakanin gari da gari, warware rigima tsakanin ma'aurata da abubuwa iri-iri. Za ka tarar tsakanin wannan dangin da wannan dangin, ko kuma tsakanin wannan da wannan a cikin dangi ɗaya. To irin waɗannan abubuwa kawai a cikin al'umma ya ishi mai sarautar gargajiya, banda kuma ya rika lura da ina ne hakkin mutanensa suke, ya kokari ya nemo musu, da ina ne ake neman zalunta su, ya kokari ya kawar da wannan ko ya ceto su. To duk irin waɗannan abubuwan ai baya buƙatar a cewa sai an rubuta a tsarin mulki cewar ga aikinsu. Ana cewa kai mai sarauta ne, to kusan automatically ka san cewar ga irin abubuwan da ya kamata ka rika yi. Irin su zaga makarantun nan, zaga asibitoci, abubuwa ga su nan da yawa, har haɗa kan mutane a sha'anin harkar noma, abubuwa ne ga su nan ba za su ƙirdaye ba za su ƙare ba, sai dai in ba a so a yi. Don haka duk wanda ya samu kansa a wannan matsayi, wato kusan wata ni'ima ce Allah ya bashi, wata dama ce Allah ya bashi na ya yi wa al'umma hidima, wadda hidiman nan Allah ya taimake shi kuma zai je lahira ya ta ganin abin da ya shuka. Don haka a ce wai sai an tsaya tsarin mulki ma an rubuta cewar sarakuna su rika kaza, su rika kaza, su rika kaza. Ina ga ba lalle ba ne, inda ba iko irin na da za a dawo musu da shi ba. Iko irin na da kuma an ba su ikon, kuma an ba su dukiyar aiwatar da ikon, tun da kama a kirkiro ƙananan hukumomi a shekarar 1976, gaba ɗaya iko da kuma dukiya ta ƙaramar hukuma, ko da za a ce ta larduna ko ta gundumomi, duwana a ƙarƙashin sarakuna yake. Inda ba wannan za a dawo da shi ba, inda aiki ne na yau da kullum akwai aikin da za a yi, gaskiyar magana. To ranke ya so da lokaci anan za mu dakata da shirin, amma kafin mu kai ga sallama da masu kallo, da me za a rufe shirin? Kawai sai dai a yi sallama da mutane, kuma mu yi godiya na jimri da aka yi satuttuka ana ta sauraron mu. Allah ya sa mu kare da duniya lafiya. Amin, amin. Allah ya saka da alheri.